que signe à pour 1,20 avec le panneau solaire, lampadaire solaire, avec le djinebo, ici que là, nous Sony Kourara, ngana pharmacie Sony, ngana no chargura, ara matériel, Shebu Arji, weguchinde ega, wayamu, maradi wanda bai wani ba. Agama sotondala na ta abuba na gode na leda daga birnin Abuja. Sakon da kayo makashin dusa ya bani. Borin zero ko maradi borin zero ka sai zaku. Haka ne jihar maradi yan kokowa guda uku ke gare ta aibo Hassan Shebu Arji. Yawwa ehenza ku rike da kyau. Yanzu kokowa ta farko Nuhu Usman na Difa mai kwarya ya dauko Shebu Arji, ita ce kokowa ta farko ga sunan sun shigo hili. Zaku ni mai haraka maka da gaso man ya kalgunda ra zaku wallahi wallahi ago kaji no bombo mafo wallahi Usman ya koshi wannan karo ya koshi Nuhu Usman wannan karo sai ka ce ƙwarya ita ce ya haɗe ya rungumo ana tahiya ana tura ciki gaba. Ustaz Halil dubin gaisuwa da fata alheri abokina na kaina. Abuba na gode sako ya zo. Shebu Arji no zamba koiga nga gurma tusunu usmarga usmargo kaiga guna akwai barazana da Usman ana ala agona bani modai to ai lago ba Fada maradi ana nan hili ayo shana tarwatu. Wallahi jim kware wani Usman. Wallahi wani Usman. No Usman ke selmare be ina gate. To idi kuma di Shebu Arji. No Usman. Ani shawaba no gora ko dai ba. Sai tabbatar mu kai sanda gargajiya sai Nijar gargajiya sai Nijar muna tawa da wasan sati a yanzu da sauran zomo kama Shebu Arji maralar guja kan wani zuba go Amurkan no Usman Tifar guja kan wani zugo har koyo nga wakan ta gida ina zo ta garin su mamma mai sheka makadin sarakuna na gode da kyauta da sa gaba Join quelqu'un de Tibi, il était bon de bon. Shebu Arji gola sabi. Agola sabu diya kan mo nga tenu Usman se batun da ka hadi a zo daidai muna neman chef kin délégation ta Maradi à la table technique. DG cabinet Kozer, le chef de la délégation de Maradi. J'ai demandé à la table technique. Amana Marigayi Alhaji Bokoy. Fada Fast Télé Sahel. Fada des retraités de la RTN. Sulawali Shebu Ado Wada. Duka ana can yanzu haka.
ana fada nan wuri idi mai shayi saboda mutane na masu ba kudi nan sun zo ƙwarai aiki ba gwalago ba kwa aiki na gode sarakunan karaga duk sun zo sarakunan karaga minti uku na kokowa cikin karonku na harko na minti biyar muna ƙara tunasar muku da cewa Shaibu Arji na maradi mai damara ɗanwa mai rai ne bai haɗi ba Nuhu Usman shi ya haɗi ƙwarai Shaibu Arji kai kokari ka hidda kanka kai ne mai rai inda Nuhu Usman shi duk yadda ta haɗi rataya in ta yi ruwa rijiya in ma ba ta yi ba ga dambo Shaibu Arji ya samu tsara ta Nuhu Usman daidai. Nuhu Usman ya dafa ƙasa ya yi shirin buruyet Shaibu Arji to gwiwa hannu guda ta kai saura ta kafa gwiwa hannu guda ta kai to ya durkushe Nuhu Usman ya durkushe na difa Shaibu Arji ya hita. Shaibu Arji na maradi ya kada Nuhu Usman na difa en 4 minutes 36 secondes. Kamil Lawa na difa ka zo ka yi zaɓe. Kamilu Lawa shi ke zaɓe. Kamilu Lawa daga gare shi ku rubuta Lawali Umaru ko ku rubuta a saurara makaɗa. Kamil Lawa na difa ya ɗauko aibo Hassan mai rai wanda bai haɗi ba na maradi daga Lawali Umaru kaya Zaku har labo aibo Hassan ga furo ne labo irko beri Cabrene Fogorse garage de l'Afrique ara kanga ba mota ancien toilerie peinture moto guriza hanno to gandi garage de l'Afrique ai bo sa ke addu'a haka ne haji akwai gotere hanno mécanique toilerie peinture démolication a wani gotere igonda jiri waranza bele kango ise iwani jirbora deje amani abdu agogo hanno gasana rase garage de l'Afrique gonjine hanno ji hanno kangara motere no bani arabi ce waya kici difo iwai wara kici nika ya modafo isikar afan ina sai sai waje gamara fona kan koi cinema shagorzo to ai bo sani gada to ai bo kamilawai da shirya hankali ai bo hankali kai bai hodi ba kai aban watum wallahi Kamilu Lawa an nuna ma karhi da karhin to aka murje shi ba Allah bai gani komi ba. Aibo Hassan na maradi ya kada Kamil Lawa na difa en 44 secondes. Lawali Umaru ka zo kai zabe. Lawali Umaru na difa
Population du Niger, pour tous vos services mécaniques, réparation, entretien, tôlerie, peinture, vente de véhicules, de pièces détachées de toutes marques, une seule adresse. Pensez au garage Toll Afrique. Au garage Toll Afrique, c'est un personnel qualifié et expérimenté dans le domaine de la mécanique, tôlerie et peinture. C'est également une équipe de mécaniciens et d'apprentis mécaniciens doté d'un savoir de près de 30 ans et le tout sous la direction du directeur général Hamani Abdou. Au garage Toll Afrique, c'est le travail bien fait, l'assurance. Avec Toll Afrique, votre moteur est comme tout neuf encore. Le garage Toll Afrique est situé entre l'AFN et le CCOG, rue Ménan de l'ancien cinéma de centre de cinéma Jean Gorzo, BP 635 Niamey Niger ou téléphone 91 10 22 01. Lawa Abdu daga Lawa Abdu sai mun tari miko so idan Lawal Umaru ganda Sani Abu ne kuma di Lawal Umaru Sani Abu ne kuma di sai godiya muka yi maradi gari ya hayya daban da na shago alhaji hayya mambo na maradi Allah baka lahiya yana ji yana saurare sai na Allah baka lahiya Sani Abu na maradi ya riga ya rahadi shine madamar can wadan gajere uru haka zalika Lawali Umaru mai damara ruwan goro na difa shi ma ya faɗi kowa ce ta marasa rai kun yi minti 1 da rabi na Kokowa cikin karan ku na harko na minti 3 dukkansu sun hwadi kulkan mai damara tsanwa shine Sani Abu na maradi sai sahabi da damara ruwan goro shine Lawali Umaru na difa Sani Abu yake kokari ya durkusar da yaƙi ai kauta kai arbitri ya tsaida wato maradi ta yi kaye Sani Abu na maradi ya kada Lawali Umaru na difa a 1 minute 59 secondes. A saurara makaɗa, a saurara. WAPCO apporte son soutien à la 46e édition. Ina kuke yan Niger ku masu buƙatar gyaran mota ko ma wace iri ce ya zamanto inji ne ya samu matsala ko kuma mota ce ta ku ta kumurmuce ko ta koma ɗaya ko ta lomake kuke buƙatar a tada ta a maida ta mota to shawara guda ɗaya tak ku je ku ga garage Toll Afrique. A garage Toll Afrique ma'aikata ne da suka kware suka san aikinsu a bangaren gyaran motoci tauleri da kuma fenci haka zalika sun kwashe kusan shekaru 30 suna aiki karkashin jagorancin DJ Hamani Abdu. Garage Toll Afrique aiki ne ingantacce, aiki ne mai kyau za a yi muku. Garage Toll Afrique da zaran mota ku ta shiga za ta hito ka ji motar din tamkar ma sabo ne ka dora mata. Garage Toll Afrique suna nan tsakanin AFN da CCOG bisa hanya mai zuwa sinima Gwarzo akwatin gidan waya 635 mai jamhuriyar Nijar lamba 91 10 22 01.
établissement ABH compagnie Alhaji Abdul Baki Hassan tagabati kango habene ani mutulanda ndonga ko be fete kala me hando bananta araga du zar do classe zar chichimi zar kigner zambar for zongika ini zambar fo woke giner zambar for zong tachi zambar for zongika ya dauko mati sule guga mai rai wanda bai hadi ba na maradi établissement ABH compagnie araga du Riji Niger 25 kg zambarika yadi do isi kana tagabata bora nodi haro banda haka lawan abdu ya dauko mati sulu guga na maradi mai rai wanda bai hadi ba mati gaina ya shigo ya ƙetaro igiya ya shigo cikin hilin kokowa arbitr na dibawa ɗan bai da wani zobe ko wani ɗan abu mai kirce abokin kokowa to wallahi ga sunan cikin hili arbitr yana haɗe in kun shirya za a haɗa ku mati shine tamkar ɗan galadiman aibo Hassan ya zuwa yanzu a cikin jihar ta maradi ka san menene ma'anar sunan mati hadi menene ma'anar sunan mato mati wanda yake bi maɗiya mata don zulfami a jerin yaran da aka haifa yayun shi misali ya zama to yannan shi mata ne in sun kai 2 3 4 5 6 oho dai mati sunanka ya haye ka haka ne mato haka ne jadi to mati kar ka bata lokaci mati kan mai rai kada ka bata ma lokaci yau mati ya samu kawa to ana tsakalliya cira mati yi dubara kar ka sake ya kubce kar ka sake to a to mati ya kare mati ya gaba mati sule guga na maradi ya kada lawan abusuma rido na alhaji mahmudu alasan kolberi su suke sanar da jama'a cewa sun kawo ɗimbin kayayyaki idan kuna buƙatar kayayyakin yin forage kuna buƙatar ampul leds kuna buƙatar pano solar ko kuma lampadar solar da sauran kayayyaki iri-iri ku saye da dama ko kuma kaɗan kuke so to ba shakka ku je etablissement rido suna nan kallacin pharmacy sony a kira su a lamba 97 59 07 daidai a saurara etablissement ABH company na alhaji Abdul Baki Hassan ta gabati kusan babban kasuwar Grand Marché suke sanar da jama'a musamman ɗiya mata cewa a yanzu haka cikin promotion suke kuma promotion din za ta ci gaba har ƙarshen wata Ramadan. Zane wanda kuke samu jika 6 a can da yanzu jika 5 kacal ake yin saida muku shi. Zane na jika 5 a can, jika 7 a can da yanzu jika 6 yake. A tamfa ta jika 10 a can da yanzu jika 8 ake saida muku ita. Haka zalika etablissement ABH suka sanar da jama'a cewa suna promotion ta shinkafa 'yan Niger 'yan Chani buhu mai nauyin kilo 25 jika 10 ake saida shi a yanzu haka. Ku zabura kada ku bata lokaci ku je ku ci garabasa ku ci amfanin wannan kwamɓalar kokowar gargajiya karo na 46 da ake yi a nan birnin Tawa.
to muna kwamike a lokacin kuntar miko hadi wa ya dauko lawali Ibrahim yawa lawali Ibrahim dan Kokowa ba l'autre syndicaliste ba ancien SG de SNEL ancien conseiller technique à l'Assemblée nationale lawali Ibrahim ya yana na kaina domin gaisuwa da fata alheri Mutar Miko lawali Ibrahim bayar ki da shargaza hadi daidai na batura wani hadi ba rana mance wace jiha ce ta kawo wani dan kokowa mai sunan Sani Hadi bana bai dawo ba dama na gaya mai yayi karambani da ya samu kai ne wannan suna Mutar Miko duca mutar watuma difase mutar ya kada Mutar Miko na Nyame ya kada lawali Ibrahim na difa na maradi a 1 minute 43 secondes. Siraji Bodo ka zo ka yi zaɓe na difa. Rudaciono Difano Siraji Bodo ya hito ya yi zaɓe na difa shi ne ya yi kaye. A saurara Siraji Umaru Ali Bindigau na l'encadrement technique da shi da Bashir l'entraîneur ana kusa su duka sun hwadi kwarai ana kusa ana kallon yanda yan kokon jamura dake taka rawa Umaru Ali Bindigau 2 fois champion national Bindigau ba bata lokaci ko ta ware ko ta wallare sai da in ba kama ba ko da yake wani lokaci cikin wannan gargashi ga tashi yake kare kanshi mai no bora koi irin bomba ba mu shi ba aga wano reno in ma ya mano wani lokaci in ya wano nake son cewa wani lokaci ba mu gani saboda tailan ta mu ce ga ta ga kamata to kaka muka iya
ta kaka za a kawo monitor guda. To waye sani abu cikin duhu in ji buzu da ya je bakunci gidan sarakun ne. Waye sani abu cikin duhu. Buzu da ya je bakunci gidan sarakun ne aka ce ya bako ka koshi. Ya ce waye sani abu cikin duhu ta bakai na kajiya. Tun da ayi zancen buzu Ali Bubakar, director da exploitation Rimbo, dubin gaisuwa da fata alheri zuwa gare ka. To, bata kare ba, bai hadi ba. Yawwa, ashe ta kare da allura. Kuma difa kai. Siraji Bodo na Doso, na Difa ya yi zama Doso ne. Siraji Bodo na Difa ya kada Badamasu Umaru na Maradi a 1 minute 20 second. A saurara makaɗa ga babban communique da ya zo muna daga sama. Kamar yadda ya saba, shugaban ƙasa namu General Darme Abdurrahman Chani shina nan shina sivirkin wannan kokowar nan. Ya turo cimaka ga yadda za a yi repartition kin nan. 'Yan kokowa na jiha 16 kowane cikinsu iya da sakon shinkafa 2 da na hatsi 2 kowane cikinsu su 16 nan. Litar malvoyan na makahi ɗaya shina da shinkafa 2 da hatsi 2. Shofer na jiha su 5 kin nan kowane cikinsu iya da sakon shinkafa 2 da na hatsi 2. Tsohin ɗan kokowa su 5 na jiha kowane cikinsu iya da sakon shinkafa 2 da na hatsi 2. Makaɗa su 3 na jiha kowane cikinsu iya da sakon shinkafa 2 da na hatsi 2. Entraîneur da CTR na jiha su 3 kowane iya da sakon shinkafa 2 da na hatsi 2. Entraîneur na makahi suna da sakon shinkafa 2 da na hatsi 2. President da league shina da sakon shinkafa 2 da na hatsi 2. President na league na makahi shina da sakon shinkafa 2 da na hatsi 2. Member na league na district a president da district su 6 kowane cikinsu iya da sakon shinkafa 2 da na hatsi 2. Dogari kowane dogari iya da sakon shinkafa 2 da na hatsi 2. Sakon shinkafa sun tashi sako 786 na shinkafa ne wannan kadai. Na hatsi shi kuma haka nan kenan sakuna sun tashi 1,572. Kowace jiha kuma za ta samu nata a jiha ta a OPVN. Ku taba mishi jama'a a taba. Wannan kyauta ce ta shugaban ƙasa namu General Darme Abdurrahman Chani. Ka amince da konkurkin kirari kuma da marici Allah ya kai mu. A saurara jama'a. Za mu insiste bisa konkurkin nan na kirari. Ba sai an wara ba a ce sai jawo su tun da kingin wuri za a tsara su a jera su par ordre alphabétique. Za su shigo a bisa lokaci dan lokaci gare mu dan kadan. Kenan komai a yi shi lokacin da aka ba kowa ya zo bisa lokaci. Ai maza a yi ba kai wannan konkurkin mu shiga kokowa. To jama'a salamu alaikum za mu ci gaba da kokowa. Sahabi Ali na Difa ka zo ka yi zaɓe. Har guje ji wakil didu ganda kulu a gwanda mo sakuyika haini sakuyika wallahi
Mamman Tangada. Siraj Ali na Difa ya ɗauko Lawali Abdu na Maradi, dukkan sun haɗi. Yanar tani ni ga wace kan mai san wanda aka baba a fari mai baya. Yana ji sama da gida wani boya zo ba. Hadi kaji wannan sanarwa da tabul teknik ta bayan yanzu. Sako daga shugaban kasa, shugaban jamhuriya General Darmai Abdurrahman Chani, wanda ya bado gudunmuwa ta kayayyakin abinci tsakanin shinkafa da gero zuwa ga daukacin 'yan kokowa 16 na kowace jiha. Kowane ya dace da buhu biyu na shinkafa, buhu biyu na gero. Haka zalika aka bi dalla-dalla har zuwa Chani da sauran duk ƙananan alhaki da ke wannan hilin kokowa. Hamidin mai dare na tawa albarkacin wannan kwamfala karo na 46. Sa'ai fatan a ci lafiya kuma Allah ya saka da alheri. Amin suma amin. A saurara makaɗa, a saurara. Da maraice Allah ya kai mu akwai kokowa tsakanin Tawa da Tilaberi, Zandar Doso. Da maraice Allah ya kai mu convocation 15h. Allah ya kai mu. Sani Awal. Daga Sani Awal sai Anas Adamu. Na goma ba. Gero kan ta haini. Haini na wakati gero Hausa Sanira. Akwai bambanci saboda yan ce hatsin tukur kaga banda gero akwai maiwa duk hatsi ne, amma wajen malam Bahaushe in kace mai gero shi ya sa abin da kake nihi, in kuma maiwa kake nihi in kace maiwa kuma an san sai in variety de mine aussi. Ku rika shiga karkara in ma ba ku noma, ku rika shiga karkara kuna tambaya, ba a zo a shige cikin studio ba kawai daga nan ana ifo katigero. To mu koma hilin Kun yi minti 1.5 na kokowa. Kayya ana kokari ma dan Difa ta adi amma tana to ta kare. wa tum maradi zeri Lawali Abdu zeri. Lawali Abdu na Maradi ya kada Sahabi Ali ana tuka bara ma hashi hanno te umra hanno lakkar kadera na Mamman Tangada na Difa. A saurara makada, a saurara. Mamman Tangada na Difa ka zo ka yi zaɓe. Makka da Madina nango hanera agomo ni shella bokande me amera da tayla bera no di Arabi Saudite, Canada, Togo, Ghana. Mamman Tangada na Difa ya ɗauko Lawali Musa na Maradi. Wayar cinifo yamu da waku cididu. A saurara makada, a saurara. Docteur Seriba Maman Lama, directeur de l'agence globale Event, invite les directeurs régionaux, les présidents des ligues, les entraîneurs nationaux, les entraîneurs de région et leurs adjoints à la présentation du projet Kokowa
dans la salle sous les gradins de l'arène après les combats de ce soir, les rencontres de ce soir. Agence Alkiblaten, Haji Mabrour. Nawari ta kama tsakanin Sani Awal na Difa da kuma Lawali Musa na Maradi. Lawali Musa shine mai damar canwa. Akai la ilaha illallah, wata irin kokowa watum dan Difa ya zamne watum Maradi sai Lawali Abdu, Lawali Musa na Maradi ya kada Mamman Tangada na Difa en 25 secondes. Sani Awal na Agence Alkiblaten, ku da ke bukatar yin haji da umara a cikin tsanaki, a cikin kyakkyawan yanayi, to ba shakka ku yi kokari ku kulla amana, ku kulla zumunta da Agence Alkiblaten. Agence Alkiblaten agence ce da take da wakilai a ko'ina cikin kasar Nijar. Sani Awal na Difa ya dauko Akilu Buwai na Maradi dukkan su ma jihohi tana da wakilai, haka zalika tana da wakilai a kasashen waje kamar a kasar Saudiya, a kasar Canada, a kasar Togo da kuma kasar Ghana. Cibiyar kamfanin na Agence Alkiblaten yana na birnin Yamai unguwar Plateau, suna dibin Lise Isa Korombe. A Yamai a tuntuɓi Alhaji Abdurrahman Umaru, lambar waya 88 91 00 85, ko kuma Alhaji Hassan Saini Surunda ko 97 16 44 96. A Tawa ku tuntuɓi Alhaji Ila Muhammadu, lambobin waya 97 63 37 09 ko kuma 90 29 72. Agence Alkiblaten suna ci gaba da daukar sunayen mutane domin shirye-shiryen hajjin shekara ta 2026. Madala hadi badamasi ayitan ma nima gurgudi dido zamai mani gone sona sisa do no hadi kungiyar tadi an yi na ne na shinkafa mu kwa tun lokacin yan kokon Difa mi ko yayi kai Siraji Bodo yayi kai kuma ya dinno sisa dono ya dinga Siraji Bodo su suka yi kai cikin yan kokon jihar Difa. A sake ambatanta Abdulrahman Tani, shugaban kasa, mulkinka ba yunwa babu kilwa da gero da shinkafa. A to yanzu dan Maradi daga ta kasai abin da Allah yayi. Ana zazzaga dan Maradi, ana zazzaga dan Maradi. La ilaha illallah. To 46 secondes. Dama na gaya ba. Sani Awal na Difa ya kada Akilu Buwai na Maradi 46 secondes. Anas Adamu na Difa ka zo ka yi zaɓe. Kokowa ta ƙarshe ba mancewa da yanzu dai Difa ta samu kaye uku. Niger Telecom yaya aka Anas Adamu na Difa ya dauko Tasiu Sule na Maradi, dukan sun hade. Ku ita ku ba mu hili har mun yi angaje tun dazu ya kamata ka tsaida mu baka ce komai ba, deja mun yi angaje. Ku ita Tasiu Sule hito da shi da Anas Adamu. Wai na jinka Hadi ya kai ne
ba mu mance da Coris Bank da Nita Niger Telecom sponsor officiel, ba mu mancewa da Nigelec, ya gaida ta. Allahu akbar. ba mu mancewa da Fedif zai ji ko yana ji ma magana da kizin DJI. akwai restaurant med nan birnin Tawa. su ba da wuta aihira masu ba da wuta aihira. Na gode a kawai gaskiya wanda don aka yi dun sani yana yana kawo mere mu. Na gode Haruna, na gode na cikin na gode. Girman gona damma, girman gona damma. A gaishe ku a adara wanda na gode. Sai godiya ni kai na gode. Bibiri na Abubakar ke ta zaɓi da kwana. An kare da dan maradi. banko kasingene besik bant kano kango ay kanga tiranga sate kango ngadi gurjase besik dai amar ko kay kala Anas sate Adam bero Nadifa kanga ila ya kada kango kuna Tashi kasingene Usule sadara na Maradi a Besik 54 asikala la moitié C'est bon. tachira yadi mono banko kasingene wa besik tsakanin Difa zaman da bere gusado Maradi. tambo Difa na da kaye 4, agonda akengati sisirfunda kasingene Maradi na da kaye 6. araginga A saurara. facture bana muna tuna ma mutane bisa kirarin da za a yi da mace akwai konkuru na kirari kenan a yi respectin lokaci don mu samu mu tashi da wuri. araginga no samba 15 heures convocation 15 heures kowa da kowa har kirarin kan baka shekar mana gane mai yita to kowa ya tsaya wurin shi haman ya su tashi, kowa ya tsaya wurin shi haman ya su tashi nan. ai hankuri haman ya su tashi su shiga yin nan kowa ya tashi. Haka bankin basic wato banki ne da ke karkashin tsarin kungiyar sensad wato kungiyar kasashen yankin sahara da sahel, tana cikin kasashe kimanin 14 a halin yanzu. Haka zalika suna amfani da wata application wato manhaja basic net. Kuna iya ku Allah ya su dawantan ko eto ku je kenan zan ci gaba da sanarwa idan Allah ya dawo da malece.